Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Sharik Akan. A wannan bidiyon Allah yadda zan yi kokarin nuna muku yadda za ku sami 1 gig akan naira 200 kacal. Kun sani cewa za ku iya samu idan kuna son 1 gig akalla sai ka kashe naira 1500. To a wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku code din yadda za ka yi ka sami 1 gig a matsayin naira 200. Kaga hanya ne mafi sauki domin ba ma shi ya kaɗai ba, za ka iya samun kuma MB 500 akan naira 50 kacal. Duk wannan yana kan samu ne na ga masu layin Airtel. Karin cika ku da surutu, bari nuna muku code din yadda za ka yi. A farko dai bari shiga akwatin message dina domin nuna ma kudin da su turo min su ce in je in subscribe, in je in yi wato in shiga in siya data. Kagan shi nan ajiya suka turo min shi domin samun 1 gig. Ga kudin da su turo min star 141 star 42 star 42 hash. Already dai shi zaka sa kai ka samu wannan data. Sannan sai kuma na naira 50 wanda zaka samu akan naira 500. Ga ainihin kudin da zaka sa star 141 star 2422 hash. Already kaga yanzu ni ban da balance, amma just bar ka gani duk wani mai layin Airtel zai iya kwatantawa domin shi mai samu nashi rabon, domin wannan kwanan sa fitar da shi. Kaga already ban da balance, ban da wato ainihin kuɗi. Idan da ina da kuɗi za su cire min su bani shi, sukan bayar da shi ne akan naira 50 kacal. Za su zara su baka MB 500 kuma zai ma wata ɗaya. Muna godiya 100% da sauraron shirye-shiryen da muke gabatarwa. Dan Allah duk wanda ya kalla wannan bidiyo da Allah wato ya danna mana alaman subscribe tare da alaman ƙararrawa domin sauraron duk wani shirye-shirye idan mun saukar. Muna alfahari da ku mabiyan.